Assalamu alaikum, my brothers and sisters. Welcome to Kanem English, and my name is Babakura Madu. Today we are going to learn about the 8 part of speech. First, we need to know what part of speech is. Part of speech is a category to which a word is assigned to its syntactic functions. So kamar yadda muka faɗa yan uwa, wato part of speech yana nufin wato kalmomi wanda muke amfani da su a cikin wato yaren turanci, so da yanayin aikin da suke a cikin turanci, wato duk wani kalma na turanci da kuma yadda yake aiki. Wanda jami'u so utugul yana da shi part of speech da wanda kalma ne shiran feratin loktu mana idan kalma an da su ya biya kiniye shiran manatin da shi ma wanda zero part of speech design kalma da so biya non ma English da san ma so biya class da bai wato rukunin za so san ma so beji. My brothers and sisters, as I said, it's a word that we use it syntactically. So first, we need to know the number of part of speech we have in English language. We have 8 part of speech. First, we have the noun. As you can see on the board, we have verb, we have adverb, we have pronoun, we have adjective, we have preposition, we have conjunction, we have interjunction. So these are the 8 part of speech we have in English language. So we are going to pick them one after the other as we explain them. Sisters, because of the broadness of the topic, we are going to just stick on nouns. Even under noun, we are just going to pick common and proper noun, and treat it simultaneously in this class. So the so topic don kamaro gonyana da wanda kira don kamaro gulmiyan zoro kura da yawo don shilan karam kuma bayan tidin da shi ma wanda common noun na proper noun na. Jama'a wato saboda girman wannan wato darasi zamu takaita akan wato common noun da proper noun saboda ta topic din yana da fadi sosai. So we are going to just emphasize on this. First, we are going to talk about common noun and proper noun. First, what is common noun? A common noun is a general name given to person, place, animals, or things. While proper noun is a specific name given to people, that means place, animals, or things. Wanda idan aka ce maka wato common noun ko proper noun. Common noun wato ya dauki suna ne na jinsi kala daya wanda za iya kiransu da suna kala daya. Sannan kuma aka ce proper noun wato suna ne na mutum specific wato mutum guda daya tilo wanda za iya kiransa ko sunan waje ko sunan mutum ko sunan wani dabba ana kiransa wato proper wato tsayayyen suna wato guda daya. Wanda shi common noun su ne a wanguwa gojin su naye su kama su naye su ne a dabbai su a wanguwe gojin. Proper noun kuru shi dai shiro wato wanda proper noun su ne kam tiloye kam ne ya palno atama shiro kam su pallin sabotin nama shiro da proper noun gultin. Example of common nouns. We have common nouns like market, like hospital, like governor, like maybe school, like goat, like maybe river. All these nouns are called common nouns because they are general names. For instance, if you now talk about market is a general name. General name belongs to what? General markets. We have a lot of markets in this state, maybe Borno state. We have Gamboru market, we have Jogwal market, we have even the Muna market, we have Monday market. So all these are called markets. They are markets. This is market and that one is also market. But for proper noun, in ana magana wato shi proper noun. Proper noun is a specific name given to a person, place, animals, or things. Idan ka ce Monday market Gulimiya, once you said Monday market, you are now referring to specific place. When you talk of Gamboru market, you are talking about specific place. When you talk of Jogol market, you are talking about specific place. When you talk about maybe river, maybe you say River Gadabul, you are talking about specific river. So all these nouns are called proper noun because they have specific names. Even for instance, if you now say His Excellency Governor Babagana Umar Zulum,
is a specific name of a governor. So you have specific name there. So it is what? Proper noun. For instance, if you now take, for instance, word like boy, it's a general name, which is common noun. But if you say Ali, it's a specific name. Jama'a kamar yadda muka faɗa, wato common noun ya ɗaukan sunan jinsi abu kala ɗaya da yawa. Misali idan ka ɗauki kasuwa, za ka samu akwai kasuwa a nan, akwai kasuwa a can, akwai kasuwa a nan, duk ana kiransu suna kasuwa. So wannan ana ce masa common, tunda yana ɗaukan sunayen abubuwa, yana ɗaukan suna abu jinsi ɗaya amma da yawa. Idan ka ɗauko misali asibiti, asibiti shi ma an ka duba akwai asibiti a nan, akwai asibiti a can, akwai asibiti a can, duk ana kiransu suna asibiti asibiti asibiti. So wannan ana ce masa common noun, wato ya zama general name kenan, sunan abu ne na jinsi ɗaya amma kala da yawa. Idan ka ɗauko misali wato kaman governor, gwamna an kaza akwai gwamnan Kaduna, akwai gwamnan Maiduguri Borno State, akwai gwamnan kuma maybe Zamfara, akwai gwamnan Kano. So wannan gwamna dukan su gwamnoni ne, kowanne in ka zo ko zaka ce masa gwamna ne. Amma idan kana so ka zo kuma proper noun, zaka ce wato gwamna Babagana Umar Zulum. So wannan gwamna ne na Borno State guda ɗaya wanda aka sani, wannan ana ce masa specific, wato wannan yana nufin wato proper noun. Idan ka ɗauko misalin kasuwa, za ka iya cewa kasuwa Monday market, wannan ya zamanto proper noun. Idan ka zo kuma ka ce wato kasuwa a can gurin, wato shi kuma ya zamanto common noun. So proper noun in ka ɗauko misalin wato asibiti, idan ka ce general hospital, wato in ka ce UMTH, University Maiduguri Teaching Hospital, wannan asibiti ne wanda an san shi ma kura ɗaya ne tilo ɗaya tak. So wannan ana ce masa proper noun. Jami'u, so wanda ya proper noun gultiya ko common noun gultiya, wanda shi common noun da su ne a wanguwa gwajin. Misalo governor gulimiya, governor Kadambe, Zamfara ya governor duma, Kaduna ya governor duma, Yarwa ya kayan da governor duma, Kuru dama turu le nimiya governor Imbeji. They are common nouns gultin. Governor Dro common noun gultin. Walton kuru ism litari gulimiya, abi kasu gulimiya. Kasu Monday market Imbeji. So kasu gulimiya, kasu Monday market yayi kasu, Jagwal kasu, na Munaye kasu, san masu sandiya kasu rambotin. Dai kuma proper noun do gamiya, proper noun do misalo Monday market gulimiya su kasu palle nutuna, da yar proper gultin. Gamboru market gulimiya su kasu palle nutuna, da yar kasu palle ma notu. Kuru waltum ism kuru Muna market gulimiya, Muna kasuwan Muna gulimiya, kasu Munaye gulimiya, wanda shi shiro wanda proper noun gultin. Da jami'u so adama a wajen shiro common noun and proper noun gultin. Common noun shi ne su awo kan magojin, awo kada gojin, su awo kada ya gojin, jinsin zafallo ne amma ka awo kada gojin. Wanda shi proper noun de, proper noun wanda su awo pal tilo ya gojin, awo nguwar lejin bawo, awo pallo lejin, awo pallo aka bulletin. Da adama wanda common noun na proper noun na bambancin zawo. Jama'a bambancin wato common noun da proper noun kamar yadda muka faɗa. Proper noun ya ɗaukan wato abu ne wanda an san shi guda ɗaya, sunan abu ne guda ɗaya. Sannan kuma ka ɗauko wato misalin shi common noun ya ɗaukan abu ne wanda yake ɗaukan jinsi guda ɗaya amma abun kala-kala daban-daban, amma suna da jinsi ɗaya, zai ɗauka abun da yawa, zai ɗauka shi. Ya ɗaukan abu da yawa ne. Wato in ka ce kasuwa kamar yadda muka yi magana, akwai kasuwa nan, akwai kasuwa, duk ana kiransu da sunan kasuwa. Amma in ka kira sunan kasuwan guda ɗaya, ya zama proper noun. So my brothers and sisters, this is the end of today's lesson. I hope you enjoy it, and inshallah we are going to take another topic. Assalamu alaikum. My brothers and sisters, making this video, it is not the way I expected it to be, because I find it difficult to even maybe translate all the topics, maybe using the 3 languages at once. So you have to bear with me whenever you find me maybe somehow boring. So I have to bear with you. Thank you very much.